ka ja mu mun yarda. Idan ka nake jarmai uban gidan mada, dutse ka wuce saruwa gurin adda. Rukon Kaduna da kai muka yarda, ta teku fargaban su 'yan suda. Talakawa na yin furtawa, yankinmu naka ne ba wasa ne ba. Kamar ka Kaduna ba mu ga iri ba, wa bai amfana da PDP ba, ba mai nasara bai lissafi ba, ba canji kai zami yau baba. Kai ne zami Kaduna ba ma canza ba, sai su sake shiri ba wasa ne ba. Gwamna a Kaduna insha Allah, ni godiya mu ce alhamdulillah. Inga ashiru kudan wazami kenan, Bali MG ke waƙar ka. Ashiru gwamnan Kaduna na gobe, kai in shaida maku ranar zaɓe. Gwamna a Kaduna mu dau ashiri ne, ba shehi baban malam kenan. Kai alkhairi ne ba shairi ba, kishin talakawa baka fasa ba, mai girman shani ga kuma tausayi. Bishiyan alkhairi kayo rasai, muna ta san ka muna kishi sosai. Ƙauyen Kaduna har birni sai kai, mu dau ashir mu kyale holoko, ga kwano me zan yi da koko, ga ashir dai mu kyale fanko. Kaduna kowa na sai ashiru, ashiru kudan za mu zaɓa. Cinye dudodo isa ashiru muke fata a Kaduna gwamnan gobe. Da fari zan sanya sarki Allah mai biyan bukatata, sarkin da ya yi kurma ya yi bebe ya yi maraya da mai gata. Shi ya fani iko Bali MG in baza hajata, da yardar ya wahabu ashir shi zai gwamnan gobe. Albishirin ku al'umma zan so ku ce da ni goro, kun san gurin daurin aure can ne ake raban goro. To ga ashir kudan a Kaduna yau shi ne hero, shi za mu zaɓa gwamnan gobe a Kaduna tauraro. Da mai kama ke kotawa ne ke yin zancen kwafsa, dodon mutum yana neman sanwa ne akuya ke cin dusa. Kuga na makwarai mun yo zaɓi ba wani zancen sa'insa, shehi baban malantin da ka zo talakawa mun ce shi kenan ba ma canza ba. Cinye duta ke ne da
bace ba. sai kayi gwamnan Sun kullo maka shairi sun kasa ba su san ba za ka kife ba. cinye Dan ka zamo gudu tsaro a ruwa wani ba zai yi ya tuge ba. Dan ba mai tugewa. cinye dododo isa ashir muke fata a Kaduna gwamnan gobe Kai ne al'umma ke so ka rike ba wa na ban kaura ba. cinye dododo Amanar talakawa in ka ɗauka san ba ka yarda ba. sai kayi gwamnan gobe Dan shehi kai ka san aiki ba za ka gaza ba. cinye dododo Farar zuma farar nono dan ba za mu ki mu ɗauka ba. Ba ma kin godewa. cinye dododo isa ashir muke fata a Kaduna gwamnan gobe Cinye dudodo mai mugun hali watsa shi. cinye dododo Kana son mu ashir kudan mun baka amanar mu gashi. sai kayi gwamnan gobe Dan kai isa ashir mai kirki ne ba ka hara shi. cinye dododo Maroƙi amanar Allah kun ashir babba ɗan babba. Babba ɗan babba. cinye dododo isa ashir muke fata a Kaduna gwamnan Mun yi fali a Kaduna ba ma canji mu kai ne zaɓin mu. cinye dododo Sai mun canza isa ashir Kaduna kai ne zaɓin mu. sai kayi gwamnan gobe Shi ne mai kishin mu isa ashir babban jigon mu. cinye dododo Ƙuri'ar mu ta kace isa ashir dan ba ma canzawa. Ba ma canzawa. cinye dododo isa ashir muke fata a Kaduna gwamnan gobe Gida gida mata da maza kowa ashir ke furtawa. cinye dododo Tsofaffi har ma da matasa ashir ne ba sauyawa. sai kayi gwamnan gobe Haske na kira ka farin cikin al'umma ba na canzawa. cinye dododo Ga ilimin addini har na zamani ba mu yi maka sa'a ba. Ba mu maka sa'a ba. cinye dododo isa ashir muke fata a Kaduna gwamnan gobe Fara shiri gwamnan gobe. isa ashir mun yarda Kai zami zabi Kaduna matsayin sabon gwamnan mu. In Allah ya so sai kai dan kai mutumin kirki ne. fara shiri gwamnan gobe Isa ashir mun yarda. zaɓi zaɓi Kaduna matsayin sabon gwamnan in Allah ya so sai kai dan kai mutumin kirki ne Tura faran gugan karfe na da wuya yi matamka. isa ashir mun yarda A cikin dubbannin mutane yau Allah ya nuna ka. zaɓi gwamnan gobe Ba haka nan kan kai hakan ba sai koyi da halin ma'aika. isa ashir mun yarda Tamkar ka zamanin nan ban ce babu ba amma ai duba. fara shiri gwamnan gobe Isa ashir mun yarda. zaɓi zaɓi Kaduna matsayin sabon gwamnan in Allah ya so sai kai dan kai mutumin kirki ne Mai kirki da halin tausayi talakawa baka kyale ba. isa ashir mun yarda Baka saba yi wa kowa komai ba kai in ba kai riba. zaɓi gwamnan gobe Ka kula da makota aiko a rayuwa kai ba kai asara ba. isa ashir mun yarda Kawai ka taho gwamnan gobe kai ɗaya za mu yi zaɓa. fara shiri gwamnan gobe Isa ashir mun yarda. zaɓi zaɓi Kaduna matsayin sabon gwamnan in Allah ya so sai kai dan kai mutumin kirki ne Dukkanin dutse
ashir mun yarda. Kai zaɗi zaɗi Kaduna matsayin sabon gwamnan in Allah ya so sai kai dan kai mutumin kirki ne. Ya alkawari kukan talakawa zai yau sharewa. Isa ashir mun yarda. Maganar ruwa da nefa asibitoci zai gyara.